Barka da zuwa wannan shahararren channel mai suna Tushen Karya TV. Ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawa. Oni babi, ka jama'a duniyan ga ya za mu yi da shi ne. Inna lillahi. Yan hirin filin gara duwala suna burge ni. Hai kaga kowane shi da ya buto ko hai kaga nan take ya haye mota. Gaskiya ni ma ba za a bar ni a baya ba, gaskiya ba za a bar ni a baya ba. Abunda za a yi kawai za shiga cikin birni ne ni ma a yi fim dinan da ni. Ko da yake dai gaji dai lamari sai hankali to. Ya zan wai ake ciki ne wai ka bari kawai wallahi ka san garin sai hankali amma dai ina ganin lamarin nan da ya kamata a ce mu tashi mu san aikin da zamu wallahi gaskiya harkan sai hankali wallahi ka san abin ba ci ku kamar dai wata zaune dai hamma dai nake wallahi to yanzu wai ka ga ya za a yi to ni shawara guda ya kamata mu samu mutum layin nan ka san akwai irin dabbobi da muke jiwa da irin billahi da sauransu su ya kamata a ce wajen layin nan mu kuma na ganin saboda mu samu mu gare su ko ba ka ce to kai ka ganin mun ka haka nan ba a samu matsala babu matsala mutum ne ka gane ka lafiya ka yi likitan wallahi ka gane ya sa ta kawai kaga wani ɗaya iskan billahi can na ji an ce ma yan kallon abin da fim ne ka bar shi mu je mu gane shi wallahi kada ka kawo matsala ko mini ce ka ce ka gane ku ka sai ka jama'a kaga wasu can suna jeguni a raduwa la ya'yan hausa an gamu na kuka yanzu haka kila ma fatar kaji za su je yanzu sun shigo daga mai shegen wani takalmi sai kashe za shi burtali mu dan iska barci zo wani abun da suke tafe da shi na ga da wani tsayawa dan sun gani suna jeguni mu na kukai ya aiki a hutu kamar ya aiki gane muna ce wala kasan lamarin ba a yi wallahi lamarin fasaya hankali na za ku je yaga dan filani wani sabon dan fim ne ya zo kwanan nan ne dan wurin nan yana nan abu ga nan in ka je kwanta gora nan yana nan ya zo wani sabon dan fulani dan fim wallahi dan fim ne kuma ban jarumi kuma in ka gane shi kai kamar kizan ko abun da ya tsaye da ni kenan anan na na zauna ina ta tunani abu mai sauki ka sauna abu a ban hani ba hakin fada mani aboki na abu sai ka kawo 1000 in je in sa kati in kira shi 1000 ina ba ki 1000 za ki hada ni da shi a'a kan na hadan da shi kai malamu ba ka ce ka saukatin kai jama'a ya mai ne aje ya saukatin ko a raduwa la abokanai na mutanen kirki kuke da na gan ku zuwa ina tashe mani kuna je gumina a raduwa la inda nawa kashi a bayar ka san tsakanin nawa kashi a bayar akwai amana ka san tsakanin da mu da lan duk guda ne illa ni ai da guda da Hausa da Fulani ce ai guda ne baboki na dan dawo na ba dawo kuma shi aboki na ka jama'a hanya wayan ga yan iska ba da kana gani ka ga billahi da raduwa la karin je ba su ka sai mai mishi wayon dan iska na ai da ban ce da ta tune da wasa a ba da gona nake wadan Fulani ita aiki kinka 1000 da kashe ko to gashi to masha Allah to dan Fulani ka sai da za a yi waga 1000 ta za wanda za a bashi ka je ka dauki na irginiya ka sauka ti muna jiran kai sauri a yi kudi na kuma sauri kai kuma ba mutun shi bane ba tashi dan Allah kai sauri to ga riga aboki na nan ka bara mu bari ni gudu ka jama'a kaga muna wadannan abinci Allah ya kawo inna lillahi ai mai shagon nan ta rufe shagon ta yanzu ya za a yi kenan amma sun ce mani in jiyo kati a ran dai amma bari in je yi abunda nan bari ya wani la ilaha illallah handi boni handi amma wayan ga yan iska su wuce la ilaha wajo Allah na shiga uku wajo na